kana ji ko dan yarinyar nan ta zo kakkai wasa duk yacce za kai kamar ta ka daure fuska ba da 3,000 za ka ban ba wallahi ka bari 1,000 ka ta dawo ai ranan nan da aka safi an warware ta ga ta nan Assalamu alaikum. yawwa mu alaikum salam Baby ya kake? baby wallahi abubuwan da suke faruwa kaga kwantar da hankali ka barin mata bayani duk ba san dai da bane ba shine da kawo aboki na kina ji ko na san an sa muku rana kuma yanzu aka buki ya taho to kin san wani baya auren matar wani kuma komai kika ga ya faru jarabawa ce daga Allah ko ba gaskiya ba to ki haƙuri da abun da zan faɗa dan bayin kanmu bane bayin Allah ne yawwa a can inda babansu yake aiki yan mai gurin kamfanin babansu kin gane shi ko inda yake aiki to yan mai gurin ce ta ganshi ta ce tana so dan yanzu aka zancen da nake miki ta ka kudin shi naira 500 lakadan ba ajalan ba ga miki har waya ta sai mai abun arziki tunda kake da shi kifa take rikewa arziki ya same shi in ba mai ba in ba ta yaki murna ba mai baki ciki ba saboda haka dole a yi hakuri a kawwala wa Allah kin gane ko yanzu haka akwai 100 da aka kawo ko ta sa rana to wannan 100 muke son ki shiga gida ki je ki fuddo ki ba mu tafi da ita dan yanzu magana aure da ke babu ita Wai babe me kake nufi yanzu kana nufin kenan ba za ka aure ni ba? baby duk ba laifi na bane komai Allah ne ya riga ya tsara Wannan irin rainin wayo ne. Wai me hakan yake nufi babe? Ina ka taba jin an kawo kuɗin namiji? Wallahi ba za mu bada wannan kuɗin ba. idan ba naira ɗayan kuka ta in ba mu illata ko ba shege nake Yanzu kenan haka za a yi bayan ba kanin? ba an yi ma Wallahi ba zan ba za a bada kuɗin nan ba. Ba zan ba ga kuma ban da ya biyo ni a bashi kuɗin nan wallahi ba za a to na ba. rambe da Allah kin ka kuɗin wai kina nufin ba za ki bada 100 ba kai mu je gidan su mu shiga cikin gidan wai yanzu wannan so take ta rusa mana bajan ba zai rusu ba mu shiga cikin gidan kariya ne wallahi na rayu da ke rayuwar da ba zai yi na manta da shi. Sannan zuwa babe. sannan ke Ya kai ki? lafiya la wallahi Babe me yasa idan na kira ka wai baka son dagawa kuma baka so ka zo kofar gidanmu? baby ba za ki fahimta bane ba na san ba laifin ki bane kuma na san kina so na to amma kin ga wancan dan gidan sanatan da yake zuwa gurin ki ko da yaushe in ya zo gurin nan ba shi da aikin da ya wuce zagin iyayena da cin mutunci na to ina ganin rabuwa da ke shine ni maslaha a rayuwata kuma in nema iyayena maslaha saboda kin ga iyayena yanzu ni kadai gare su wanda nake fita in nema musu saboda haka ina ganin ki haƙuri ki je ku ci gaba da rayuwa da shi saboda ni ba komai gare ni bakin gani talaka ne ni kuma iyayenki masu kuɗi ne ba lalle ma su yadda su aura mun ke Babe wallahi ba Hakuri wani zaki. bane. Ni kawai babe ni kai nake so. Amina yanzu akan wannan matsiyacin wanda ba shi da cin yau bare na gobe za ki daga hannun ki mare ni Wai a hakan ma da ne maka ban maka komai ba in dai akan shi ne. to na rantse da girman Allah in dai baki rabu da shi ba ni kuma zan raba shi da ke Kai din me? Kai din me da zaka raba ni da shi? ai daga yau idan ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan na rantse da Allah sai na kashe shi kin gane ni daga yau na haƙura ni na haƙura kawai ki haƙuri dan Allah ki tausaya mu ka ji ko insha Allah ba zan ƙara wannan kina ji ki haƙuri baby